ne matsayin kure hankali na cikin Allahu ka dayanta ka take dukkanin mukamai nisan kashi ne yarrabauta rambazu mazu kai ne silar mu agun Allah muke ta bauta gashi a can da shi da sojojinsa salati suke gare ka Al-Mustafa Baharun Nada annabi ga sha'iran ya mahiyar kufuri ya ma'aiki isar ka ba a yin mamaki nurin lahi haske na Allah muɗa harin tsarkin tsarki mu wallahi a cikin ka muka fake a lahira mu samu maki mubarak dan mutan rittifa banda aboki sai mai sanka